Mai kallon wannan bidiyo nawa yanzu, dan Allah ka tsaya. Sunana Khalifa M Arabi, mawaƙi ne ni a masana'antar Kannywood da ke jihar Kano, Najeriya. Idan yanzu Allah ya sa ka fara gani na, wannan tallan sabon album ɗina ne nake yi, mai suna Dadin Duniya. Idan yanzu ka fara gani na baka taɓa jin waƙa na ba, to dan Allah ka saurara. Zan kunna maka wasu kaɗan daga cikin waƙoƙina da na yi su kafin wannan album ɗin. Saboda haka idan ka ji salo na ya maka, za ka iya bibiya ta sai ka je ka samu album ɗina sai ka saurara. Idan ka ji salo na bai maka ba, dama ni ba gwani bane, ban iya ba. Sai a ɗan yi mun gyare-gyaren da za a yi mun, in Allah ya sa na gyarawa ne sai in gyara. Zuwa gaba sai in yi abin da zai burge ka. Daga farko dai ni na yi waƙan kadara ta. Bari in kunna muku waƙan ku dan saurare ta yanzu. Ga waƙar. Naji kai ne kadara ta. Naji ke ce kadara ta. Banda komai kuma ni kan banda kowa. Ke ce kadara ta. Duk abin da zan yi wa kai ne babu kowa. Ke ce kadara ta. Zana baka komai na jikina babu rawa. Ke ce kadara ta. Dukka yan uwa na da dangi kafi kowa. Sannan kuma ni na yi waƙar ajina, ita ma ku dan saurare ta. Sannan ni ne waƙar kin fi so ado, ita ma ku dan saurare ta. In kin yarda na yarda ta so zauna gefe na tarin nan yayi. Kin fi so ado, kin fi so ado, kin fi so kin fi so wayo. Sannan ni ne waƙar babana, ita ma ga ta nan. Sannan a ƙarshe ni na yi waƙa mai taken mai waƙa, ku saurare ta. Da ku zagi masu yin waƙa, kunji dai ne M Arabi mai waƙa. Kunji dai kuka zagi masu yin waƙa. Kunji dai kuka ɗauzare kuka yi saƙa. Kunji. Sunana Khalifa M Arabi, kamar yadda na gaya muku. Da ku iya samun kuma waƙoƙina a channel dina, YouTube channel dina mai suna Khalifa M Arabi TV.